'Yan arewar mu a yau mai shiga halin kaka, in ka ji yadda waɗansu fa suka shiga kai koka. Babu 'yanci a gurin dukkanin wani talaka, ba karatu har ilimi duka yau a arewa. Ya maƙayi na Allah masanin sirrina, kai na kira al'alimu ka tsiran harshe na. Nai nufin kai wani saƙo ka cikan burina, in ka lamunce mini to ba wanda za ya hana. 'Yan arewar mu tuba sai mu bar yin kuka, talakawa masu kuɗi kowa sai ya ɗauka. Istighfar da salatin annabi mai Makka, dan Aminatu manzo na wanda ba shi da tamka. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, amin.